anan ina so in gaya muku wata latifa. Mutane da yawa sukan kasa samun cin gara basar wata addu'a idan aka ba da ita wanda lakaninta na gaske ne ko daga alkur'ani ko daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sai gabata musu ba. Ina sake jaddada wannan, na sha gaya mu mutane abubuwan da suke hana kayi kuma bai yi ba abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine rashin yaqini, kuma shine yake damun mutane da yawa. Ina rantse muku da Allah wanda raina yake hannunsa, rashin yaqini shine yake hana mutane da yawa cin gajiyar addu'a. Wato ana so idan za ka roki Allah wani abu ka yi a zuciyarka cewa da gaske fa Allah zai yi kuma sai ya yi, amma idan ka yi barin gwada to Allah ba a gwada shi. Ina fata kuna fahimta. Ko ni dan abin da aka yi ta yadawa wanda kwanakin baya na faɗa a Nijar, na abin da Ibnul Qayyim ya faɗa akan mace idan tana naƙuda a rubuta mata akan ganye ko farkon suratu al-inshiqaq idan sama'un shaqqat ko kuma ƙarshen suratul hashr a bata za ta haihu duk yanda haihuwar ta ya gardama. To jarraba wannan tare da yaƙini shine zai sa mutum ya samu nasara, amma ba barin gwada inda shin yana yi ko baya yi, ba zai yi ba. Shine wata likita ta kira ni shekaran jiya nan ta ce wallahi malam ita gynecologist ce, so ranar ita ba ta duty sai aka ce ga wata nan abu ya rikici, ta kasa haihuwa kuma ana shirye-shiryen kai ta CS, kuma in har yan uwan kuma ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin ICS, so da an yi inducing ɗinta, an yi duk abin da za a yi, ta kasa haihuwa. Aka ce za a yi CS suka ce wallahi su ba su da kuɗi. To kafin kai shirye kai za ka ɗauki nauyi kai likita? Shine sai ta ce to ga wani abu mai sauƙi ku gwada mana. Ai naji wane ya ce kaza, su ba su da daman ma da za su iya rubuta. Ta ce ku karanta mata ƙarshen suratul hashr aya 3 nan. Shine ta kira ni ta ce wallahi malam abun mamaki, yanzu na gaya musu kuma yanzu aka gaya mu wai ta haihu. Ana karantawa aka bata ta sha da ƙyar ma ta ɗan kurɓa tunda tana cikin faraman halin naƙuda, kawai sai yaro ya fito abin ya ji sunan Allah. Ka lura ayyukan da muke yi a rayuwa, akwai ayyukan da idan dai ba don bismillah ba sa da wani amfani gare mu daga an mutu. Ayyukan da duk dan adam yake yi wanda ake ce musu al'adat, ayyukan da suka shafi rayuwa, ci da sha, tafiya, bacci, hutawa, yin magana, sa tufafi, shiga gida, fita, zuwa kasuwa, hawa abun hawa, duk waɗannan abubuwa ne na al'ada wanda kuma da su muke rayuwa, kuma muna yin su sama da yanda muke yin ibada ma. Saboda awoyin da kake sallah da awoyin da kake duk shiga musulunci in ka tara su, al'adat nan su suka cika rayuwarka, waɗancan ɗan kaɗan ne. To yaya za ka yi wannan time ɗin da kake ci a cikin 24 hours su yi maka amfani ya zama su ma sun shiga cikin scalinka na mizani idan ka je wajen Allah? Shine dukkan su ka fara su da sunan Allah. Na fata an fahimta. Kana yin wannan to zai sa tafiyarka idan da sunan Allah kake yi, maganarka idan da sunan Allah za ka yi, baccinka idan da sunan Allah, ballantana abubuwan da kai ne ma za ka amfana da su, ba wai hutu ba ne, a'a bukatar ka ce ta amfaninka, kai za ka ji daɗin kai kaɗanka, su ma fara da sunan Allah, sai ka ga Allah ya sa albarkar abun sai ya zama an sa maka shi a cikin sikelinka inda ake sa sallah da azumi da tasbihi da hailala. Amma idan ba haka ba to asarar za ta yi mana yawa ba. Albarkar sunan Allah ita za ta sa al'ada ta zama ibada. Bismillah tana da matsaloli da yawa da malamai suke tattaunawa a kanta, da yawa daga cikinsu mun faɗa a cikin tafsir, ba sai na maimaita ba. Sannan kuma umarni da Allah maɗaukakin sarki ya fara a cikin alƙur'ani shine lokacin da aka fara saukar da alƙur'ani shine a yi karatu da bismillah, iqra bismi rabbik. To ina da ina ne ya kamata mu nemi albarkar bismillah? Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka bibiye shi zaka ga kowane abu nasa akwai bismillah a ciki. To nayi kokarin ciro mana misalai daga cikin su guda 20 inda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi shi da bismillah yake farawa. Abu na farko shine karatun alqur'ani, wannan kan a fili yake saboda ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, da kuma hadisan da muka faɗa cewa idan zai karanta alqur'ani sai ya fara bismillah. Wuri na biyu shine a wajen rubutu, kamar yadda muka ji takardar Annabi Sulaimanu zuwa sarauniyar Saba ai rubuce a cikin ta cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Don haka ne ya zama sunna ta annabawa kuma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan za a fara rubutu a samu albarkar content din da albarkar result din shine ayi bismillah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko da wasikar da zai rubuta wanda ba musulmi bane sai ya rubuta bismillah. Shi yasa wasikun da ya rinka rubutawa zuwa kasashe na kiran shugabanninsu zuwa musulunci duk da cewa ba musulmi bane, kamar wasikarsa zuwa Hirakul Azimin Rum da sauransu zaka ga ce bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila fulan, daga Muhammadu manzan Allah zuwa wani. To tunda ya fara da bismillah ya nuna cewa idan kai ma zaka rubuta, to ko da wanda zaka rubuta wa ba musulmi bane ka sa bismillah, saboda kai kake neman albarkar. Shi kuma albarkar tana iya shafarsa ta inda Allah ya ga dama, idan ma ba za ta shafe shi ba wannan aikin Allah ne, kai dai naka kai ka nemi albarkar. Wannan shi yasa ka ji hadisin da muka faɗa na Abu Sa'id ya karanta alqur'ani yayi ruqiya da ita ga wanda ba musulmi ba.
wanda shi yasa malamai suka ce idan aka kawo wanda ba musulmi ba kuma yana da ciwo kaga zaka masa magani, ya halatta ka karanta masa Qur'ani, ya halatta a yi masa ruqiya kamar yadda wannan ya karanta alqur'ani ma wanda ba musulmi ba, saboda kai bukatar ka ita ce amfanin ya same shi, ko da ba musulmi bane kuma wannan amfanin yana iya samun sa. To amma inda matsalar take ita ce kar ka je ka ɗebo ta ka ce ni na faɗa, ka zo zana waye sai ka sa bismillah, ko ka zo rubuta jarabawarka a jami'a kawai sai ka danna bismillah. Wannan in ka je ka samu matsala da examinan ka, wannan ba ni na gaya maka ba. Sai ya zama da hikima ka san a ina ne inda za ka rubuta kuma kai kake da sulta, da kuma inda za ka rubuta wanda kai ma kana nema ne a baka. To in ka san da cewa zai ja maka matsala, to bismillah ba za ta jawo rigima ba, ballantana ta jawo wani matsala. Ita bismillah albarka take jawowa. Duk wanda ya san in yayi bismillah a wani wuri, bismillah za ta ja masa matsala, to ba a saukar da bismillah don ta kawo matsala wani ba. Ina fata an fahimta. Saboda wani yana iya yaudarar kansa, an ce wai wani ala gafata malam, wai da aka zo yin jarabawa ya kasa tuna komi kawai sai yi bismillah sai ya tura paper. Shine wai da aka je shi examiner da ya zo ya gani sai ya sa question mark guda biyu, shi bai gane wannan ba. Da aka moderator ya ga haka guda biyu sai ya dauka 77 ne, kaga ya zama 77, kaga ya ci A kenan, sai aka yi recording akan A saboda albarkar bismillah. Ni ba zan faɗi wannan ba yawa, don ko a paper ta ne na yi tambaya ka turo mun bismillah zalla, za mu gamu da kai. Wuri na uku shine idan mutum zai yi ibada. Ai kun san in ka tashi yin ibada za ka yi tsarki, za ka yi alola. Wajen yin tsarki ana shiga banɗaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam banɗaki zai shiga fa, kaga wurin kazanta ne amma da sunan Allah ake shiga. Haka ya tabbata cikin hadisin Anas cikin Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-khala'a qala bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wuri na biyar shine in ka fito in ka zo za ka yi alola. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ana yin bismillah, kuma shi ma yana yi kamar da hadisin Abu Huraira wanda Albani ya inganta shi a cikin Al-Jami'u Saghir, ya ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayhi. Duk wanda ya alola ba sunan Allah to alolarsa ba ta yi ba. Wannan yana cikin dalilan da yasa wasu malamai suke gani bismillah tana cikin farillan alola. To amma wasu kuma suna ganin ma'anar la wudu'a kamil, babu alola cikakke tunda ba a fara da sunan Allah ba, amma kuma nafiyul kamal ne ba nafiyul siha ba. Wuri na shidda shine idan mutum ya zo cin abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Umar ibn Abi Salama, ya ce sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, in ka zo cin abinci ka ce bismillah, kuma ka ci gabanka, kuma ka ci da hannun damanka. Wannan ma yana cikin Bukhari da Muslim. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ma ingantaccen hadisi na Aisha, idan ka zo cin abinci ka ce bismillahi kafin loman farko. Ya ce idan ka manta sai ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Idan baka yi a loman farko ba, don ka je na gaba sawa'un na biyu ko na 19 sai ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Wuri na 7 shine in ka gama ka zo zaka shiga masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abu Humaid wanda yake cikin sahihu Muslim, ya ce idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo shiga masallaci yakan ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ighfirli dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Wuri na 8 shine idan ka zo fita daga masallacin, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma inni as'aluka min fadlik. Wuri na 9 shine idan mutum ya zo shiga gida. Hadisin Abu Malik al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sannan idan an zo fita daga gida, shi ma da sunan Allah. Wannan shine wuri na 10. Hadisin Anas dan Malik wanda yake cikin sunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo fita daga gida yakan ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wuri na 11 shine idan mutum zai sa tufafi ko zai cire tufafi. Hadisin Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce bismillah alladhi la ilaha illa huwa. Wuri na 12 shine idan mutum zai hau abin hawa. Hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare yarda gare shi, wanda yake cikin sunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai hau abin hawa yakan ce bismillah walhamdulillah subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To kafin ka karanta wannan addu'ar sai ka ce bismillah walhamdulillah kafin ka ce subhanallazi sakhara lana hada. Wuri na 13 shine idan kana tafiya da abun hawan sai abun hawan ya ɓaci. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan doki ko akan raƙumi sai ya zama yana so ya yi tutsu ko ya gaji ko yana so ya yi gardama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka ce bismillah. An fahimta? Ya rinka ce bismillah kamar yadda Allah ya koya wa annabi Nuhu ya rinka cewa
bismillahi majriha wa mursaha. Kaga a wajen tafiya ne da kwana da kuma in ana so ta ƙara gudu, to kai ma in kana tafiya da abun hawa sai ka ji abun yana dan maka haka ka kira sunan Allah. Anan ina so in gaya muku wata latifa. Mutane da yawa sukan kasa samun cin gara basar wata addu'a idan aka ba da ita wanda lakaninta na gaske ne ko daga alkur'ani ko daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sai gabata musu ba. Ina sake jaddada wannan, na sha gaya mu mutane abubuwan da suke hana ka yi kuma bai yi ba abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine rashin yaƙini, kuma shine yake damun mutane da yawa. Ina rantse muku da Allah wanda raina yake hannunsa, rashin yaƙini shine yake hana mutane da yawa cin gajiyar addu'a. Wato ana so idan za ka yi roƙi Allah wani abu ka yi a zuciyarka cewa da gaske fa Allah zai yi kuma sai ya yi, amma idan ka yi barin gwada to Allah ba a gwada shi. Ina fata kuna fahimta. Ko ni dan abin da aka yi ta yadawa wanda kwanakin baya na faɗa a Nijar na abin da Ibnul Qayyim ya faɗa akan mace idan tana naƙuda a rubuta mata akan ganye ko farkon suratu al-inshiqaq idan sama'un shaqqat ko kuma ƙarshen suratul hashr a bata za ta haihu duk yadda haihuwar ta ya gardama. To jarraba wannan tare da yaƙini shine zai sa mutum ya samu nasara, amma ba barin gwada inda shin yana yi ko baya yi, ba zai yi ba. Shine wata likita ta kira ni shekaran jiya nan, ta ce wallahi malam ita gynecologist ce, so ranar ita ba ta duty sai aka ce ga wata nan abu ya rikici, ta kasa haihuwa kuma ana shirye-shiryen kai ta CS, kuma in har yan uwan kuma ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin ICS, so da an yi inducing ɗinta, an yi duk abin da za a yi, ta kasa haihuwa. Aka ce za a yi CS suka ce wallahi su ba su da kuɗi. To kafin kai shirye kai za ka ɗauki nauyi kai likita? Shine sai ta ce to ga wani abu mai sauƙi ku gwada mana. Ai na ji wanda ya ce kaza, su ba su da daman ma da za su iya rubuta. Ta ce ku karanta mata ƙarshen suratul hashr aya 3 nan. Shi ta kira ni ta ce wallahi malam abun mamaki, yanzu na gaya musu kuma yanzu aka gaya mu wai ta haihu. Ana karantawa aka bata ta sha da ƙyar ma ta ɗan kurɓa tunda tana cikin faraman halin naƙuda, kawai sai yaro ya fito abin ya ji sunan Allah. Saboda haka abu na farko da yake hana da a wurin mutane da yawa su ci gajiyar irin wannan abun da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rashin yaƙini. Abu na biyu shine ka je ka ɓaro wani abun da kuna da matsala da ubangiji, to kuna da matsala da shi ta zai karbi addu'ar ka. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kai ya ce kai kaza ka ki, kai kuma yau ka zo ka ce kai a baka, ya zai baka? Kuna fahimta? Musamman kuma ya zama kana da matsala da shi akan cikin ka ya cika da haram, ka sa haram, kana zaune a gidan haram, kana cikin motar haram, yanzu ma kana so ka rubuta haram kuma kana addu'a wai Allah ya sa ka samu. Ai wanda duk zai maka wannan wauta ne, Allah kuma yana da wauta ne. Ba yadda za a yi, ya ce baya son kaza kai, kuma yanzu ma kana son wani abun da baya so ne, kuma kai ta roƙonsa shi kuma ya baka. Ai ba zai yi haka ba, sai dai kawai in istidraji. Sannan abu na uku shine idan kaga ka roƙi duk sun cika, to akwai ta kaddarar da tafi karfin wannan. To shi kuma nan Allah madaukakin sarki addu'a tana sa ya canza kaddara amma sai ya ga dama. Yanzu Allah gafarta malam sai ka zo ka ce in yi maka addu'a ka warke, kai kuma Allah ya kaddara wannan ciwon shine na ajali. Akwai addu'an da zama ka warke ne? Ai babu. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin cutarsa ta ajali, nana Aisha ta ce yayi ta karanta kul huwallahu ahad, shi ya karanta da yazo ba zai iya ba sai ita ta karanta masa, shafa masa. Ya hana shi barin duniya? Ya sa ya warke gaba daya? Ba zai warke ba. Amma akwai albarkar shi kuma nan sai a samu ladar karantawa. Don haka akwai ciwon da kaddara ta sa wannan ciwon ba za a warke ba. To waɗannan abubuwa guda uku su ne kaɗai za su iya sawa idan an karanta ba za a karɓa ba. Amma shi wannan na ƙarshen shi ba a karɓa ba ne fa. Akwai abin da za a maka ne wanda ya fi ƙarfin lafiya, sai a jira ka sai ka je lahira ka je ka karɓa. Ina fata an gane. Shi yasa matan nan da ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ciwon farfadiya a roƙa mata Allah ta warke. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ki bari a baki aljanna. Ashe kaddara Allah ta rubuta wannan mata ba mai warkewa ba ce, wannan ciwon shine ajalinta. Sai ta fahimci haka. Sai ta ce a bar mata a bata aljanna, amma a roƙa mata Allah kada ta rika tsiraici, amma ciwon ya ci gaba. Shi kuma haka aka yi, ta ci gaba da ciwon ta har zuwa ƙarshen rayuwarta, kuma tana da aljannan kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To da warkewa da aljanna wanne ya fi maka? Saboda haka karkai bakin ciki wai ka roƙa ba a baka ba, a an baka amma ta inda kai kuma ya fi maka. Ina fata ana fahimta. To wuri na gaba inda ake yin bismillah shine kamar yadda na ce, idan abun hawa yana maka ba daidai ba kai ta karanta bismillah. Amma yadda na ce muku abun da zai sa abun ya aiki, in dai ba akwai kaddara ko kuma in dai ba akwai kaddara ba da tafi karfin wannan, kuma ba akwai wani abu na mani wanda Allah ya hana ba, to shine kawai idan baka yi da yaqini ba. Sannan wuri na gaba shine idan zaka yi bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi bacci kamar yadda hadisin Huzaifa yana cewa bismika Allahumma, kaga wannan ai bismillah ne, bismika Allahumma amutu wa ahya zuwa ƙarshe. Wuri na 15 shine idan mutum zai kusanci iyali, nan kan na san kowa ma ya iya bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, har gauraye ma kai ma na san ka iya wannan addu'a. Wuri na 17 a wuri na 16 shine a cikin azkaru sabahi wal masa, saboda mutum ya zama ya wayi gari da sunan Allah.
ya wuni kuma da sunan Allah. Shine wannan addu'ar ta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Duk wani abin da kasan zai iya cutar da dan adam, idan dai mutum ya karanta wannan sau uku ba zai cutar da shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa sau uku bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'. Ina farawa da sunan Allah, ko ina jingina al'amari na ga sunan Allah, ko ina ba da lamunin rayuwata da gangan jikina ga sunan Allah, wanda in dai akwai sunan Allah ba abin da ya isa cutar. Kuma Allah shine mai ji kuma shine masani, ya ji abin da nace kuma ya san bukatuna. To wannan in ka faɗa sau uku ba abin da zai cutar da kai a wunin. In ka faɗa saboda da yamma ba abin da zai cutar da kai har gari ya waye. Yaƙini shi zai jawo wannan ya maka aiki. Wuri na 17 shine idan za ka yi wa kanka ruqiya. Idan kana da ciwo da zaka karanta wa kanka wani abu don ka nemi magani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan koya wa mutane idan mutum bai da lafiya ya ɗora hannunsa inda yake masa ciwo, sannan ya ce bismillah sau uku, sannan ya ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir sau 7. Wuri na 18 shine idan za ka yi ruqiya wa wani. Wannan idan za ka yi wa kanka ne. Idan za ka yi wa wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya cuta, inji Abu Sa'id al-Khudri, cutar sihiri da aka yi masa, kamar da yake cikin sahih Muslim, mala'ika Jibrilu ne ya zo ya masa ruqiya. Da ya zo sai ya ce bismillahi arqika wallahu yashfika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfika. To sai da ya fara da bismillahi arqika. To haka kai ma idan ka zo za ka yi wa wani ruqiya ko ka masa tofi, ka fara da bismillahi, musamman kuma in za ka yi wannan addu'ar bismillahi arqik. Sannan ya tabbata cikin hadisin na Aisha, yana cikin sahih Bukhari, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ko shi kansa ko in an ka masa mutum mara lafiya yana da wani wuri da yake masa ciwo, musamman ciwo ba irin na zazzabi ba, ciwo irin na raɗaɗi, kamar a ce karaya ko ciwon ido, ciwo da na zafi na raɗaɗin wani abu. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sai ka wato da siyawu a harshe a wannan yatsar taka ta dama, a yatsar taka ta wadda ake ce mata manuniya, sai ka sa yawu ka dangwala, sai ka dora a ƙasa. Kuna fahimta? Idan ka ɗaga ƙasar sai ka ɗora a wurin da yake ciwon, sai ka ce bismillah turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Ana yin haka mutum zai warke in Allah ya yarda. Wannan idan aka kawo mutum bai da lafiya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa haka. Ina fata an fahimta. Kar ku manta da wannan hadisi ne na cikin Bukhari. Idan aka ɗora aka ɗani yawu sai a ɗora a ƙasa, sai a ɗaga da ƙasar, sai a ɗora a wurin da yake ciwon, sai a faɗi wannan bismillah turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Sannan wuri na 19 na kusa da ƙarshe shine idan za a yi yanka, fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Sannan wuri na ƙarshe shine idan mutum ya mutu za a sa shi a cikin kabari, kaga bismillah ta fito da kai ran da za a haife ka, kuma bismillah za ta maka rakiya har cikin kabarinka. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Umar, Allah ya kare yarda gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza wada'tum mautakum fi quburikum, idan za ku sanya mamaci a cikin kabari to ku ce bismillahi wa ala millati rasulillah, a faɗa da sunan Allah, a ce bismillahi da sunan Allah za mu ajiye shi, kuma za mu ajiye shi akan addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yan waɗannan fa'idoji Allah ubangiji ya amfanar da mu da su, Allah ya ba mu albarkar bismillah, Allah ubangiji kuma ya sa ta amfane mu duniya da lahira a cikin addini da harkokin rayuwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.